kai ne jami'i na musamman din kai kuma shi ba da di ko wato shi ba da di kai wato me gida kake haka ba ka da biya ne shan ba ka ga shiga ta bane ai wannan gargadi kenan ka ga wannan alburusan da kake gani kana sawa rai na baci ko to babu shakka zan kwantsabe ka da su baki ɗan ku zan iya gaura ba ku ba ni sonaya gaskiya salonka ya burge ni yawa to karba mana ka duba mana na ce kamar da diwali ina ce da sauran kwanaki ai kai naka ya daɗe da zuwa kuma ina faɗa maka za ka gaishe da ku wannan mutum wani iri haka dan likuti da shi ai yayi girma da yawa bai dace a ce shine da wannan matsayin da yake ba gaskiya ban ga alama ba ai ina tabbatar muku da cewa ne ake kira malama da kashin kasa